wanda gida Abuja amana da wani makiya sai sun jira. Gombawa tira dole wanda gida hukumin ko karshe Abuja amana amarya ga dandi wanda gida tuntune fitattu Abuja amana tana kauce magani addu'a ko kun yi shi tuntune ga sarafuna masu rawani masu yin ku yan daudi ne tuni kan da bayyana za a bincika za a san kuɗi na cikin jaka kuma kashe su shine cikar jaka. Gombawa ku Allah ya ɗaukaka wanda gida ta ƙwarya da akushe ta amana bewa da karkashe wanda gida ya ta filau Abuja amana ta zo ga uban kashe wanda gida ma zai rabon gabo ta amana kai na jinin kuku wanda gida nema da zuciya ta amana kuna tara dukiya wanda gida gobe da sarkin mu yi da kaniyar ka yara sannan akwai tsaro. Gombawa kun sha tabara ya sun ku kara dawo da tara shukan ku ta tsira. Gombawa kaniyar uban su wane uwar su kuma ku bar su ni da dai da su. Gombawa in babu waka ai babu harka ya za ku ta ka gayo ku bincika. Gombawa kanan walid barin sarki mai bariki gwanina kanan abas mace ke sarki garkuwa jar yaki ga sarki fato gwanina mai abun mamaki ka ja mu je rige gwanina ba za na manta ba kanan umar ta gado gwanina ba za ka sani ba kada ji dan goga gwanina ba za ka bi kasa ba ka izacin naka gwanina ka ja mu je nawa. Wasu ba su da sa'a sun makare karshen ta su je su gida a kuri wanda gida Abuja ce ba kare kukan banza aikin yara. Wanda gida Abuja ce ba kare kukan banza aikin yara. Farko na san Allah wutiri da shi ne a fari a duk lamari. Allah tsare ni da mai sihiri ka sama soya da ni siyo fari. Allah tsira da arin cikanin ninka ga Muhammadu da hada bai tamka kasa da alihi da sahaba mai maka kasa auliya ko a jejjera. Wanda gida Abuja ce ba kare kukan banza aikin yara. Tabbas baba ma fa da babansa kowa ba a san sa da aikinsa ko na yi kira ba za san amsa mai gajinsa za a fasa bakinsa ko ne da gari ba tun yau ba wanda ya gaji to bai saba ba. Wanda gida Abuja kare gaba makiya na faɗa musu sai sun jira. Wanda gida Abuja ce ba kare kukan banza aikin yara. Mai da ya fito ci a fafata garni da rago sun bambanta wargo maganta majajanta wargwani maganta mashelanta makiya sun ja sun bar muku ne garin kuma yana za so kudu ne. Abuja ce ba kare ci gwanda gida ne ko kun wuce babba da yan yara. Wanda gida Abuja ce ba kare kukan banza aikin yara. Ga yan Kaduna wanda gida yan Abuja ba gane kuma kun yi suna wanda gida kuma masu Abuja ba gane sai ku ba zai taɓa cin muku ba.